me cin uwarki Sadiya Haruna bana tsoronki. Idan kika fasa kulle ni Sadiya, Allah ya tsine miki albarka. Idan kika yi niyya ma 'yan sandan ma kika fasa zuwa ki ce su kulle ni, Allah ya tsine muku albarka. Sabon rikici ya barke tsakanin jaruma Sayyada Sadiya Haruna da kuma Babiana. An kwana dai biyu ba a ji waɗannan jarumai na TikTok suna maganganu a shafukan sada zumunta ba. Sai a kwanan nan da aka jiyo Sayyada Sadiya Haruna ta fito tana faɗin wasu baƙaƙen maganganu tare da fallasa wasu asirai na tsoffin mazajenta guda biyu, wato G-Fresh Al-Amin da Best Choice. A wannan bidiyo ne dai Sayyada Sadiya Haruna ta tsallake jallayi ta taɓo su Babiana. Dalilin hakan yasa Babiana ba ta ƙasa a gwiwa ba, ita ma ta fito ta fara ba da martani kan wasu kalamai da Sayyada Sadiya Haruna ta yi a kanta. A cewar Babiana, Sadiya Haruna na ɗaya daga cikin waɗanda suka fara watsa bidiyon ta tsirara a shafukan sada zumunta. Amma bayan ta tutse Sadiya Haruna, Babiana ta bayyana cewa Sadiya Haruna ta rantse mata cewa ba ta daga cikin waɗanda suka saki bidiyon ta a shafukan sada zumunta. Sai dai Babiana ta ce a lokacin ta yafe mata, amma a yanzu ga dai ƙarin bayani daga bakin Babiana kan sabon rigimar da suke yi. Barka da zuwa tashar Kannywood TV. Idan me cin uwarki Sadiya Haruna bana tsoronki. Idan kika fasa kulle ni Sadiya, Allah ya tsine miki albarka. Idan kika yi niyya ma 'yan sandan ma kika fasa zuwa ki ce su kulle ni, Allah ya tsine muku albarka. Ina neman kuɗi na, babu ruwana da sabgar kowa. Anti wai ba kash. Ba kash. Wallahi tsinuwa ce ta koma kanta da take zuwa take tsinewa mutane. Wai ku duba, in banda matan nan jahila ce. Wai kina Saudiya, wai baki da aiki, wai sai dai ki je Saudiya, wai ki dinga wai zagin mutane, wai sabgaki. Ba na shiga sabgaki, ba irin munafurcin da baku shirya min ba a duniya. Okay, saboda kin ga duk abin da kika ga kin yi bai taba ni ba, na ja girma ne yasa. Kin gane in mutum ya girma sai ya matsa baya. Ke baki san kin girma ba, kina da 'ya'ya har da jikoki. To ni na san na girma, kuma wai da kike cewa untouchable, wallahi you are touchable dan kutumar ubanki. Haba, ai ku 'yan live din nan za ku faɗa, gabaki ɗaya bana shiga sabgarta. Ba irin bidiyo da ba ta yi na cin mutunci ta ci mutunci na. Kuna nan na fito na ba ta hakuri ba don komai ba. Sadiya, kina cikin mutanen da kika yatsa tsiraici na, amma menene, wallahi da kika rantse min bake bace na kyale ki. Don kutumar ubanki Sadiya Haruna ina tsoron ki ne? Don kutumar bantan bura ubanki Sadiya Haruna ina tsoron ki? Ko kin manta Babiana ce? To dan me cin uwarki. Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.